a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Kai, ba mana salama nan, ka samu guri ka zauna. Me yake tafi da kai? Ranki daɗe boka, jiya ne wani mafarki, shine nake so a fassara min. Mafarkin meye ne kai? Allah gafata bokanniya, jiya ne mafarkin ɗan sanda ya kama ni. Idan ka kanta rashin lafiya da wuya ka tashi. Allah gafata bokanniya, yanzu idan mutum ya yi mafarkin 'yan banga sun kama shi, mene fassara? Ɗinka ne da su zube. To yanzu ranki daɗe boka, idan mutum ya yi mafarkin shugaban ƙasa mai ci yanzu ya kama hannunsa, to mene fassaran?